أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من دا كراتمنا روح العادة زمان بيو زام تاشي عند شوي كتوا طريق محض الفضل والرضوان أسس بالسنة والفرقان. Shau ya ce ɗariƙa ne da ta tara falala da yarda wanda ake samun yardan Allah a ciki. Ussisa bi sunnati wal furqani, an assasa ta ne da sunna, hadisi wal furqani da Qur'ani. Ita wannan tijjaniya kamar da Shehu Ahmad Tijjani yake cewa shi mai tijjaniya, za samitum anni shay'an fazinuhu fi mizani shar'i. Da abin da kuka ji daga wajena to ku ɗora shi a mizanin shari'a. Idan ya hau sai ku karɓa, idan bai hau ba kuma sai ku ajiye shi. To kaga shehu mana yana cewa ita kanta ɗariƙan an kafa ta ne akan Qur'ani da hadisi. To sai mu je Qur'ani da hadisi mu gani yadda aka kafa ta ɗin. Mu fara da sharɗoɗinta. Sharaɗinta wanne ne na farko? Idan an shiga ba a fita ko? Idan kai wa Allah alƙawari ba ka kwanciya, dama ita ba ka ce ne ka ɗauka za ka yi wa Allah har ƙarshen rayuwa, to bai kamata ka ɗauka wa Allah alƙawari ba kuma ka zo ka karya alƙawari ko? Allah yana cewa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula, cewa a cika alƙawari, ku cika alƙawari, saboda alƙawari in ka karya shi za a tambaye ka ran lahira a kansa. Shine idan an shiga ba a fita. Idan mutum yi Allah alƙawari cewa zai yi abu to ya cika alƙawarin. Shin kan mutum ma yana iya cewa a addini zai ƙirƙiri wani ibada ya yi ba tare da wajibi ba? Ita wannan tijjaniya a babin nafila take, kuma nafila ai abu ne mai kyau. Tun daga sayyidina Bilal ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Bilal wani irin aiki kake yi yake jin ƙarin takalminka a gaba na aljanna? Ya ce shi aikin da yake yi wanda da ya sani shine in yi alola baya sallah har sai ya yi, in yi alola baya sake wata alola har sai ya yi sallah da wannan alola. Kuma shi mutum ne da baya zama ba alola. Kaga wannan ba za ka ce wajibi ba ne ko annabi yana yi ko a wannan da kansa ya ƙirƙira ya ji zai yi, kuma wannan ƙirƙiran ta sa shi har ya ji, wannan ƙirƙiran ta sa ya sa har aka ji ƙarar takalmin shi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Kaga mu da muke ayyukanmu dukan muna jira mu ga result ɗin shi, har an biya mishi result ɗin shi ba tare da ya ma rasu ya je can ba. Saboda mene? Saboda ya ƙirƙira wata aiki yana yin ta wanda annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ba, shi sayyidina Bilal. To kaga a sai addini mutum yana iya ƙirƙiro ibada ya ce zai yi ba tare da annabi ya yi ba ko sahabbai sun yi. Idan an shiga ba fita, ba a shan taba a cikin ta ko? Allah subhanahu wataala na cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To kar ku riga kanku da hannaye, kar ku riga kanku zuwa ga halaka. A jikin wayannan taban ana rubutawa ma a jikin wannan ɗin cewa abu ne wanda yake kai ga yake kisa ko? In mutum bai shan taba suna rubuta a jikin bayan bangon ko? A jikin kwalin cewa in mutum yana sha
zai iya kai shi zuwa ga mutuwa. To kuma Allah ya ce wala tulku bi aydikum ila tahlika, kuma ya ce wala taqtulu anfusakum. To kaga idan an shiga tijjaniya ba a shan taba. Sai wanne ne na biyu? Sai wanne na uku? Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Kamar yadda mun yarda cewa dukkan sauran annabawa ne. Annabi Isa, annabi Musa, annabi Ibrahim, annabi Dawudu, annabi Lutu da dukkan sauran annabawa. Amma a yau ba za ka ce to shikenan musuluncin nan tunda wannan ne, tunda daga Allah take, ita ma addinin annabi Isa daga Allah take, to bari yi su guda biyu a haɗe. Kaga sai tunda sai na Umaru ma ya kawo annabi linjila ko yana biya masa cewa mu haɗa wannan da Qur'ani saboda wannan ran annabi ya ɓaci ya faɗa ko yake cewa na kawo muku addinin nan ne wanda ba sirki a cikinta kamar yadda nono yake fari tas, sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? To kaga yadda ba ka haɗa wannan addinan ba, duk da ka yadda annabi Isa annabi ne, annabi Musa annabin Allah ne, amma me ba za ka haɗa addinin su ba? To kuma to haka tijjaniya ma ita ma magajiyan shari'a ce, ba a haɗa ta da wannan. Sai ko me? Ba a ziyaran waliyai dukkan ziyara bara, ana mutum ya je ziyara, ana nufin ya je bara. To kana gidan Shehu Ahmadu Tijjani ka je bara misali, to ziyara bara ne, ma'ana baran albarka ne, tabarruki. To ba a ziyaran wasu waliyai wanda ba na cikin ɗariƙan tijjaniya ba, tunda Allah ya baka Shehu Tijjani. Kula da haƙƙin iyaye, ba a rena iyaye. Allah yana ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah yana ce mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, cewa kaga Allah ya hukunta cewa wa qada rabbuka alla ta'budu, karka bauta wa kowa illa iyyah sai shi, wa bil walidaini ihsana. Dama haƙƙi guda biyu, misali haƙƙin Allah da manzansa, abinda suka ce da abinda suka hana. Za a guji abinda suka hana, za a yi abinda suka ce. Bayan su sai sauran haƙƙi na jama'a. A haƙƙi na jama'a nan ba haƙƙi da ya kai na iyaye. Sai sa Allah da ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa, sai ce wa bil walidaini, saboda in ka zo haƙƙin sauran al'umma babu wanda ya kai haƙƙin iyaye. Kaga Allah ne ya ce a musu biyayya, amma biyayyan in dai Allah ya ce a yi suka ce a'a, to na Allah za a yi. Sai ya fara kawo cewa wa qada rabbuka tukunna wa bil walidaini. To idan mutum kuma zai musu addu'a, qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, idan musulmai ne suna raye. Amma idan sun bar duniya ba a musulmai ba, mutum ba zai yi iyayensa addu'a ba. Amma in musulmai ne suka rasu, yana daga cikin sadaqatul jariya ma, mutum ya tafi ya bar 'ya'yansa 'yan albarka suna masa addu'a. To haƙƙin iyaye a addini babban abu ne. To kaga tijjaniya ma dole mutum ya girmama iyaye, ya tsaya kuma da sallah a cikin jama'a ko? Sallah a cikin jama'a kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana salatul jama'ati tabdulu salatul fardhi bi 27 daraja. Sallan jama'a ta fi sallan mutum ɗaya da lada 27. To kaga wannan dukka dai yanda shi ya ce dariqu madul fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Kaga wannan ai dukka daga cikin addinin musulunci, ba wani daga cikin Qur'ani da hadisi, ba wani abu bane, ba daga cikin wani abu sabo bane aka dauko aka sa. Usisa bis sunnati wal furqani. To sai me a cikin dariƙa? Kaga wannan sharuɗan ta kenan, ko ba haka ba? Ba istighfari bane,
da hailala da salatin annabi to mu ɗauko istighfari. Wata rana Hassan al-Basri yana zaune a cikin a wannan ɗinsa inda yake zama tare da almajiransa, wani bawan Allah ya shigo ya ce masa, ya Hassan al-Basri, ina buƙatan ka bani addu'an da zan yi talauci ya rabu da ni in samu kuɗi. Sai ce ka je ka yi istighfari. Sai ya tafi, sai wani ya ƙara shigowa daban, sai ya ce ya Hassan al-Basri ka bani addu'an da zan yi in samu haihuwa. Sai ce ka je ka yi istighfari. Na uku ya ƙara zuwa, ya ce ya Hassan al-Basri ka bani addu'an da zan yi in samu ruwan sama. Sai ce ka je ka yi istighfari. Sai suka ce ya malam, mutane uku sun zo daban-daban da bukatunsu daban-daban, suna tambayan ka abu daban-daban kuma ka ba su magani guda ɗaya, a ina aka samu? Sai ce alkurani. Sai ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Yace ku yi istighfari wa ubangijinku, ku nemi tuba a wajen shi mai yafiya ne. Idan kuka yi istighfarin ya yafe muku sai ba ku mai wa yumdidukum bi amwalin wa banina yursilu samaa alaikum midrara. Sai sauko muku ruwan sama kuma ya ba ku dukiya da 'ya'ya. Kaga ashe istighfari tana maganin rashin haihuwa, tana maganin talauci, tana maganin rashin ruwan sama. Idan mutum ya yi nomansa ba samu ruwan sama ba, ya je dinga istighfari sai Allah ya kawo ruwa. Har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, ya ce Allah ya saukar min da wasu amana guda biyu wanda ga al'ummata. Sai ya ce wa ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. Sai biya wannan aya, ma'ana Allah ba zai azabtar da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ba matuƙa yana tare da su, kuma wa alamu anna fikum to matuƙar annabi yana tare da mu ba za a azabtar da mu ba matukan ko muna istighfari. To kaga ashe matsalar mu na ƙasa ma na Najeriya gaba ɗaya, da za a samu mu dinga, ashe istighfari tana iya mana maganin duk matsalar da muke ciki. Matsala na rashin tsaro, da matsala na babu ma'ana na talauci, da kuma matsala na ruwan sama misali, da kuma na rashin haihuwa ma inda akwai masu. To kaga ashe matsalar mu, ashe idan muna yawan istighfari ma dukkan matsalolin za su kawo. Tunda gashi ya ce idan kuka yi istighfari fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina, kamar da Hassan al-Basri ya fasara. Ga kuma shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi, wa ma kana Allah li'azibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azibahum wa yastaghfirun, duka a Qur'ani ko ya fasara ayan cewa idan ana yi za a samu waraka. Kuma duk da cewa misali in dai Allah ba zai azabtar da mu ba matukan muna istighfarin, manzo Allah na tare da mu, kuma a hakan Allah yana ce mana ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Cewa abubuwa da yawan da musibar da take samun kuma wanda kuke jawo kanku da hannayenku, haka ma Allah yana yafewa da yawa. To kaga ashe istighfari yana iya jawo mana rashin dama wannan musiba mu ne muka tsokani Allah, muka yi abin da baya so har yake wannan muka shiga cikin wannan fitina. Ashe in muna istighfari Allah zai yafe mana, sai ya ɗauke mana bala'i. To sai wanne ne na biyu? Sai salata annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga wannan daga cikin alqur'ani ne ma, salata annabi. Ga hadisi in kai wa Allah, in mutum yayi salati annabi ɗaya Allah zai masa 10, in yayi 10 ya masa 100, in yayi 100 ya masa 1000 ko in yayi 1000 tare da annabi za su shiga aljanna ko inda annabi ya faɗa cewa ga su ga kafaɗa za su shiga aljanna. To kaga ashe salata annabi yana iya jawo ka kusa da shi.
kuma kusantan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kana kusa da shi to kowa fa daga nan yake sha, to kaga kai ma daga nan zaka fara shan naka madadin. Ma'ana zai zama duk wani bukatunka daga wajen annabi zai zama ka warke tunda ka yi salati ka matso kusa da shi. Sai menene na biyu? Sai menene na uku? Sai la ilaha illallah, zikiri. Hailala tana da girma matuƙa, zikiri sosai tana da matuƙa. Ita dai kaɗai ibadan da misali kana yin ta a kwance, kana yin ta a tsaye, kana yin ta a yanayi, kamar da sai da Aisha take ce mana kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam izkurla fi jami'i ahyani, ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zikiri a duk yanayin da yake, kamar da Allah yake cewa ويذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. cewa suna kiran Allah a kwance, a zaune, a tsaye, kamar da sai da Aisha ta ce kana sallallahu alaihi wasallam fi jami'a yani. Kaga ita kuma har yanzu ita la ilaha illallah idan ka ɗaura ta a mizani ɗaya, ka ɗaura duka duniya a mizani ɗaya, to la ilaha illallah tana iya jan mizanin, ma'ana tana iya jan mizanin tafi la ilaha illallah ɗaya saboda nauyinta. Ita in ka fara faɗan wannan ɗinta, girmanta ma zai iya ɗauka wani lokaci ba mu gama faɗan wannan ɗin la ilaha illallah ba. Ƙarshe dai sai dai ka ce abin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce shi da annaba ba su taɓa faɗan wani abin da ya wuce la ilaha illallah. Allah kuma ya ce ma fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, ku ambace ni zan ambace ku. Allah ya ambace ka kai wa? Amma ya ce ka ambace ni zan ambace ka. Ko shugaban ƙasan garin ka ce ambace ka saboda kai wani abu mai kyau, ai babban alfahari ne a wajen ka, balle Allah ɗin gurgungun da ya duniya ya ce ya ambace ka. Har annabi yake cewa hadisin kursi, Allah yake cewa hadisin kursi kai, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu, har zuwa ƙarshe inda yake cewa wa ina tani yamshi ataitu har walata, hadisin Abu Hurairah matsayin. To kaga ita la ilaha illallah ga tana Qur'ani barkatai, ga tana hadisi barkatai, baka bukata a ce ma nasi wa saboda mutum ya ce la ilaha illallah, baka bukata a kawo nasi da mutum ya ce istighfari, baka ce a kawo ma nasi saboda mutum ya yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ikon Allah wayannan guda uku gaba ɗayan su wanda suke cikin tijani, istighfari, kaga abubuwan falalin da yake tare da su na rayuwar duniya ma kawai wannan ba sai an je lahira ba. To mutum zai iya rayuwarsa bai faɗe su ba kuma. Misali musulmi ya tashi babu su to a sallan farilla, babu su a ina a sallan nafila, misali babu su a sallan farilla, babu su a waje ɗaya ne aka yi samun zikiri, misali a aikin hajji, inda dai zaka a matsayin ibada zaka furta ta a cikin wajibi ba, ko a aikin hajji. To misali amma ba ka same ta azumi ba, daman nawa ne qawaidul islam ne? To to iqamin sallah, kaga babu ita iqamin, babu ita zakka. An ka zo ba da sai ka ce la misali ka zo ba da zakka wa sawmur ramadana wa hajjul bait. A hajji ne kuma mutum zai gama rayuwarsa bai aikin hajji ba, shi ma ko wanda ya samu dama ne. To kaga misali mutum zai iya yin 24 hours ba tare da ya biya su ba, amma kuma ka ji wasu girma da zai ke tattare da su. To kaga mutum a ce ya ƙara rayuwarsa bai shiga tijjaniya ba, bai karɓa wannan fadluwar ridwan ɗin ba, kaga ai yayi babban rashi, ko ba haka ba. To sai ya zama karɓansu
karɓa addini. Dama manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bar muku abinda bayana inda kuka rike su ba ku taɓa ɓata ba, shine littafi na Qur'ani da hadisi. To kaga tijjaniya ma daga cikin Qur'ani ne da hadisi, bayan da wasu suke faɗa ba cewa wai bid'a ne, wai kullu bid'atin dalala. A wannan cikin nawafil ne. Allah kuma ya ce wafu bil ahd innal ahda kana masula wal yufu nuzurahum ko. To wannan kenan usisa bis sunnati wal furqani. Kaga wannan daga duka tijjaniya, kaga tun daga sharuɗanta har zuwa abubuwan da suke cikinta daga Qur'ani ne da hadisi, ko ba ka. Ya ce wa lazima zai ɗariƙi bi za yi na ribhu bita haƙiƙi. Ya ce ku lazimci, ku riƙe lazimin abin da ya zama wajibi a cikin tijjaniyan nan, na lazimin safe da rana da dare da duk abin da ya ƙunsa a ciki. Bi za yi na ribhu bita haƙiƙi, da shi ne ake samun riba tabbatacce. Riban mene? Riban fadluwar ridwan ɗin nan, riban wannan falala da take a cikinta da yardan Allah da ake samu a cikinta. Ji shehu falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idha kunta dawaman tuslihu. To insha Allah za mu tsaya nan, mun dawo sai mu ci gaba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره اللازم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.